Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo. Sunana Faruk Isa, sunan channel ɗina a YouTube shine Faruki TV. Yau dai insha Allah za mu kawo muku wata babbar game. Ga mai buƙatar ya ga kowace irin game ce wannan, ya biyo mu cikin bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. In Allah ya yarda za mu nuna muku hanyar da za ku ɗauko ta free kuma har zuwa yadda za ku yi setting na wannan game ɗin. So da Allah kafin mu shiga cikin bidiyon namu, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel din, ina roƙon ka daga taimaka ka danna mana alamar subscribe, kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa yadda daga mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Idan bidiyon ne ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like da share da yan uwa domin su masu karu. So da farko abin da zaka yi, zaka shiga cikin browser ka ɗauko wani application domin ka ɗauko ita wannan game ɗin free. To da farko dai sunan game ɗin Grand Theft Auto San Andreas ga waɗanda suka santa da ma wanda ba su santa ba. Yanzu abinda zaka yi, zaka shiga cikin browser ka kamar haka. Bayan ka shiga cikin browser ka, zaka nemo wani application ana ce mishi AC Market. Babu shi a Play Store saboda policies ɗin application ɗin da na Play Store ba su zo ɗaya ba. So abinda zaka yi, da ka shigo wajen cikin browser ka, zaka shiga wajen searching. Idan ka shiga cikin wajen searching, zaka rubuta AC Market. Idan ka rubuta AC Market kamar haka, shine wannan fuskar za ta buɗe maka. Idan ka danna za ta buɗe maka kamar haka. Bara mu danna ku gani. So gashi nan dai tana loading. Abinda zaka yi, bayan ka danna tana buɗewa kamar haka. To bayan ka danna ta buɗe maka kamar haka, abinda zaka yi sai ka zo ka zaɓa wannan zaɓin inda aka sa AC Market, download AC Market APK, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna zai zo ne ya tambaye ka link 1 kake so ka ɗauko ko link 2. To idan ka tashi duk wanda ka danna nan yayi. Ni da yake na riga na ɗauko application ɗin, sai dai ka rage mawa ka ɗauko. So idan kana neman wani ƙarin bayani akan yadda zaka buɗe application ɗin ko kuma yadda zaka install ɗin shi idan baka gane ba, ga wani ɗan takaitaccen bayani nan da suka akan yadda zaka install ɗin shi har zuwa yadda zaka buɗe shi ya fara aiki cikin wayarka. To yanzu bayan ka mallaki wannan application ɗin, sai ka fito kai tsaye. Idan ka fito sai ka shiga kan application ɗin kamar haka. Bayan ka shiga cikin application ɗin ya buɗe ma, sai ka rubuta sunan game ɗin kamar haka, Grand Theft. Sai ka rubuta sunan game ɗin kamar haka. Gashi nan sunan game ɗin. Idan ka rubuta, za rubuta muku sunan game ɗin a screen kamar haka. Yanzu gashi nan tana loading. So ga sunan game ɗin gashi. Ni da yake na riga na installing ɗin shi, kai rage mawa ka yi installing. So yanzu abin da za a yi, sai ka je ka buɗe ta. Idan game ɗin ta tashi, za ta zo da wasu file ne guda biyu. So yana za ka yi setting na game ɗin bayan ka install ɗin ta kamar haka. So yanzu ga dai fuskar ga logo na ita wannan game ɗin kamar haka. Wannan shine logo na game ɗin, wannan kuma logo na cita game ɗin. So abinda zaka yi, zaka danna kan game ɗin kamar haka. Idan ka danna kan game ɗin, ni da yake na riga na yi download ɗin shi, na yi setting ɗin shi, na buɗe, ka yi rage mawa. Yanzu ka je ka setting. So bari in nuna maka yadda zaka yi setting cikin sauƙi ba tare da ka shiga ba. So abinda zaka yi, zaka shiga cikin file manager na wayanka. Idan ka shiga cikin file manager na wayanka ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo ka shiga cikin internal storage. Idan yana akan memory card ko wani ya turo ma, idan yana akan memory card dole sai ka maida shi cikin internal storage. To abinda zaka, sai ka danna kan internal storage in ka ya buɗe ma kamar haka. Misali yanzu a ce bayan ta buɗe mana, a ce yanzu shine yana a nan ciki. So abinda zaka yi, bari in nemo wani file guda ɗaya mu gani. Yawwa, to abinda zaka yi, misali a ce alal misali a ce yanzu wannan shine file na ɗaya, wannan shine file na biyu. To abinda zaka, idan ka tashi, zaka danna su duka biyu haka. sai ka danna su ka je kai copy din su kamar haka. Idan kai copy sai ka danna copy to ko move to
duk ɗaya ne, ko kai copy ko kai move din su. Sai ka danna move to. Yanzu idan ka tashi nan zaka zaɓi move to internal storage, kar ka sa shi cikin SD card saboda idan ka sa cikin SD card ba zai buɗe maka ba. Sai ka zaɓi internal storage. Idan ka zaɓi internal storage kamar haka, yanzu a cikin internal storage din sai ka zaɓi nan inda aka rubuta Android. Nan inda aka rubuta Android sai ka danna shi. Bayan ka danna inda aka rubuta Android ya buɗe maka kamar haka, sai ka zo ka ƙara zaɓar nan inda aka rubuta OBB. Bayan ka zaɓi inda aka rubuta OBB kamar haka ta buɗe ma, sai ka zo kai creating folder idan baka da folder kenan. Idan kuma kana da folder, idan misali a folder aka turo ma shi no need ka ce ka buɗe folder, amma misali a ce mu yanzu ba folder aka turo mana, sai ka danna inda aka sa add new folder. Idan ka tashi sai ka rubuta misali sai ka rubuta com.rockstargames.gtasa shikenan, sai ka sa move to. Da ka danna move to, yanzu misali da yake akwai wani wanda sunan sai zo daya, yanzu sai ka sa move to. Ai dai kun ga yanda na rubuta com.rockstargames.gtasa. Yanzu misali a ce file din ga sunan sun hau. Yawa misali a ce ga file din nan sun hau, so sai ka danna shi kamar haka. Yanzu da kai moving din su gashi ne, yanzu za su fara moving daga na ɗayan har zuwa na biyun. So yanzu gashi nan dai suna moving. So bayan sun gama moving, abinda zaka yi sai ka shigo cikin Android din waya na internal storage. Idan ka shigo cikin Android na internal storage kamar haka, sai ka zo cikin Android kamar haka. Yauwa sai ka shiga cikin Android. Idan ka shiga cikin Android zai buɗe maka, sai ka shiga cikin OBB. Idan ka shiga cikin OBB sai ka zo yau. Bayan ka shigo cikin OBB kamar haka, to kun ga wannan shine file din da muka create. Idan za ku kula a ƙasa sun sa just now, wannan shine file din da muka create yanzu. Idan za ku kula a ƙasa sun sa just now, to abinda za ka yi sai ka danna kan file din kamar haka. Za ka ga sun shigo, ga sunan guda biyu sun shigo. So ba su bane, kun ga file din nan, asalin file din na game din, to kun gan su nan guda biyu. Idan ka tabbata sun hau cikin irin file din da muka buɗe maka yanzu, sun hau daidai, sai ka fito kawai gaba ɗaya. Bayan ka fito gaba ɗaya sai ka minimizing haka. Idan ka minimizing sai ka goge minimizing din da kai gaba ɗaya, sai ka danna kan application din na game din da ka ɗauko. Idan ka danna shi kamar haka, yanzu gashi nan ta nuna mana alamar ta buɗe. Da a ce yanzu ba buɗe take ba za ta ci gaba, amma yanzu gashi nan ta nuna mana alamar cewa ta buɗe. Yanzu abinda za ka yi bayan ta buɗe ma kamar haka, sai ka zaɓi inda aka sa offline. Nan offline za ka zaɓa inda aka sa yanzu. So sai ka danna inda aka sa start game. Yanzu gashi nan zai fara game. Ga wanda suka santa a TV sun santa normal haka take. So yanzu sai riga sun yi launching din na waya, da yake kun san yanzu zamani na ci gaba, komai na ƙara tafiya. So yanzu gashi nan ta gama loading, yanzu za ta buɗe. Ga waɗanda suka san game din sun san asalin game din haka take. So yanzu ga ɗan irin tutorial ɗin na farkon game din suna bada. Gaskiya game din nan tana da daɗi sosai. Ga waɗanda suka san game din yana da daɗi. So kai ma dai ya kamata ka mallaki naka, ka je ka yi downloading na application din shi.
saboda gaskiya idan kai downloading na application din nan zaka ji daɗi sosai. So yanzu wannan ita ce cikakkiyar hanyar da zaka bi wajen ganin cewa ka ɗauko wannan game ɗin mai suna Grand Theft Auto San Andreas, mai suna wanda aka fi saninta da Laniga ko CJ. To yanzu idan kuna buƙatar mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan games ɗin, ku rubuta mana a comment domin mu ga ra'ayoyinku idan kuna so, in Allah ya yarda za mu ci gaba. So da Allah dan uwa, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel din ta mai albarka, ina roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kar ka manta da danna mana alamar ƙararrawa yadda daga mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna mai alamar like, ka yi share da yan uwa domin su kuma su ƙaru. So ga masu buƙatar tambaya ko ga masu ƙarin bayani, ga masu buƙatar ƙarin bayani ko son yin magana da ni, wannan shine account ina na Instagram, sai su shiga domin samun tattaunawa da ni, kuma in Allah da zan ansa musu ba da jimawa. So mun gode.